zuwa 'yan yara, daga Gusau za mu yi daura, mata na yin shara, sarauniya ta sauka, Lubna baba ku sauke kin wanzu damuna har kaka, garuwa ya sauka, an yi marka yanzu za mu yi shela kin zam sarauniyar Hausawa. Mata ɗauko shantu, kwai kalar waƙar ku, domuna shaidar ku 'yan daura dokuna son bako, an yi title yanzu, ko ina ya wanzu, ga mutane sun zo don shaida martabar Hausawa. Godiya gun sarki na daura babban zaki, masu ƙarfin mulki an kare martaba nan daura. His Royal Highness kuma Light in Darkness, Alhaji Dr. Umar Faruk Umar lafiya mai daura, lafiya takawa masu babbar sanda, sannu sarkin daura sarauniya Lubna na godewa, kai ka ba da sarauta mun ga ta cancanta, za ta haska ƙasar Hausa duka duniya ta yarda. Lubna babbar kyauta, sarauniya mai tsada, yabon Muhammad na Gusau haske da martaba ya sauka. Gaida sarauniyar ƙasar Hausa, to yau an baki ga takarda ma, don masu kamar zuwa ake aika, sai an taru ne ake jinka. Toki mana murmushi farar giwa, to kun ga sarauniyar mu kyakkyawa, to mun zo da waka mu yi mata tambarinta, ta so 'yar amana, masu ado da sarka, ga asali da kima, kuke 'yan tabawa, sannu farar jakada, mai lura da hanya, mai kamshi da gawa, to daidai ki taka, yarda da fada, to kun ga sarauniya tana nan lau, lale marhaban muke kin zo, yara na tafi yau suna kallo, yau mun kyale masu kokonto, idan tana duba kwarjini ya mun daga nesa, bakin da bakinsa ga farin ya an diga zai ba, an cinta Lubna yayi kamar kara aka saga, daida wa daida alabanta aka gama fuska, ke muke son kalla Lubna ba mu jin daɗi inda baki, zaburan sai wallahi ke kadai yau muke wa bege, sarauniya ta kasar Hausa mun ji sunan ki mun yi tari, kin kaɗe mana kura, mun ga hoton ki yayi motsi, mun ga halitta akan ki an gama sura, kawai ki yanga da shiga kalar kasaita, mai ladabi da kunya, mai kwarjini da haiba, kyakkyawar ɗabi'a, yara ku gaida dakta, ganan 'yan jarida, sun zo za ku gana, kan wannan sarauta, dole kike da sa'a, ba guru da laya, ke Allah ke baki sa'a, sai addu'ar iyaye shine gatan masu da'a, to ku yi goda kalar ƙasar Hausa, kudin rera ta hanci ta tausa, kamshiya ta shiga uwar mata, Dr. Lubna sarauniyar ƙasar Hausa, sarauniyar Gusau kalar baiwa, yawi su a gaida mu kyakkyawa, mun shiga dausayinki, mun ga ado da mulki, kika mana kwalliyarki, dan waigo su ganki, yau an shirya doki, daura za mu sauke, nan kowa ya ganki, ki mulki da kanki, kyakkyawa da tsari, to halin ki jari, mama kina da sirri, boyayyen nasibi, ajiya Lubna a yau muke nema, mai sanya farin ciki ga al'umma, tsakon daraja game da alfarma, na zo ki ji tambara nake nima, idan tana duba kwarjini ya mun daga nesa, bakin da bakinsa
a fari ya an diga zai ba hancin talguna yayi kamar kara aka saga da wadida alafanta aka gama fuska ke muke son kalla luguna ba mu jin daɗi inda baki zamuran sai wallahi ke kadai yau muke wa bege sarauniya ta kasar Hausa mun ji sunan ki mun yi tari kin kaɗe mana hura mun ga hoton ki yayi motsi mun ga halitta akan ki an gama sura kawai ki yanga da shiga kalar kasaita Hajjalubu na ikon Allah, Daktalubu na kyautar Allah, sarauniyar Gusau gaishe ki, sarauniyar kasar Hausa to an baki an dada an kara, to an san ki ne da sarauta, a san mutum a san cinikinsa, in ya bari a san ya daina, ko kasuwa a san dilladi, kama da wani bata wani, in kaji wani baban zaba, wani rago ya sa alkyabba, wannan sai gida na sarauta, daga diyanku sai matan ku sai mu da ke taba muku waka haka to Dr. Luguna Baba Gusau Dr. Luguna Baba Gusau Dr. Luguna Baba Gusau ku gaishe da manyan mata Dr. Luguna Baba Gusau sarauniya ta Gusau ce Dr. Luguna sarauniyar kasar Hausa manya Luguna Dr. Luguna Baba Gusau matar Malam Ibrahim haka Dr. Luguna Baba Gusau Malam Ibrahim Ridwan Malam Dr. Luguna Baba Gusau a gaishe da malam Allah kare girma Allah kare daraja Allah kare sutura Allah kare ilimi mu ta yin alfahari Allah kare lubufi Allah kare jalabi Allah kare tarayyi Malam Ibrahim da ilimi sarauniya ta ce mu gaishe da mutanen nan a waka farko mu yi ta'aziyya Allah ka ji kan mahaifi ga sarauniya amin tabara lita Alhaji Muhammad Gusau ai dattijan arziki ne zan fara har kewayenta kowa ya san wannan ku gane Alhaji Muhammad Gusau Allah sarki rahama ka kara dattijan arziki Gusau kowa ya yaba kokarinsa Malam Ibrahim Ridwan babanmu ina yabanka ango ga sarauniya sannu malam na yaba farjininka Malam Ibrahim Ridwan dattijan arziki ne miki ga sarauniya yanzu kaji ina buga tambarinka Malam Ibrahim Ridwan na zo ni ina kiranka Hajiya Aisha Baba Gusau mamar mu ina kiranki Hajiya Aisha Baba Gusau maman mu ina yabanki mama ga sarauniya sannu Hajiya Aisha garkuwa ce uwa a gurin maraya ga masu uwa ma ke uwa ce haihuwa ta yi rana kin haihu sarauniya ce sarauniyar Gusau sarauniyar kasar Hausa diyar ki mama to Allah ya saka Hajiya Aisha Baba Gusau na zo ni ina kiranki to mu je fada mu durkusa duka mu canfa mu kara fadar daura idan sarki ne mai daraja da kima first class tun a dacan mai tarihi zo ku duba mai martaba Alhaji Dr. Umar Faruk Umar ne sarkin daura muna gaishe ga muna canfa mu kara sarauniya ta gode Allahu ya kara daraja sarkin Katsinan Gusau kai ma na yaba zamaninka sarkin Katsinan Gusau na zo in buga tambarinka His Royal Highness Dr. Ibrahim Bello na yaba ka sarkin Katsinan Gusau sarauniya ta ce mani in yabe ka ya'ya ga sarauniya na zo ne duka in sako ku ya'ya ga sarauniya na zo ne duka in yabe ku da fadi in sa da faraha diyar amana yar albarka na gaida da Suhail dan amana Suhail gaishe ka namu Aisha Ilham na gaishe ki na gaishe ki jinin sarauta Aisha Ilham a gaishe ki ya gummo diyar amana Ibrahim Makadil yanzu na gaishe ka na zo in kara Ibrahim Makadil sandu na gaishe ka jinin sarauta ya'ya kun sarauniya ta Gusau na gaishe ku namu ya'yan sarauniyar kasar Hausa gaishe ku namu